Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nigeria na muku gaisuwa da fata alheri. Alhamdulillah na san da mabibiya na za ku kewa cewa kun yi ba kwana biyu ba ku je labari na ba. Wallahi lafiya launiki. Na yi voyage na je Niger kuma Allah ya sa na dawo lahiya. To alhamdulillah rabbil alamin. Farko ba mu labari ake yi, yanzu kuma mun je mun gano mai idanun mu, yanzu ba labari ta mu za mu ba labari. Yanzu mu ga ne ba yau ba. To alhamdulillah cikin wannan bidiyo na zo muku da wasu maganganu masu ƙayatar suwa, kuma waɗanda ya kamata mu kiyaye da abubuwa da yawa. Kamar sanarwar da kuka ji sai dai yawo ta yi kwanaki ta cewa lokacin waɗannan ƙasashe uku na sai IAS lokacin hita su yayi kuma sun nuna sun hita. Yanzu mi sai dai yawo ta yi ta ce ta yi ƙara masu wata 6. To wata 6 ɗin nan watotin guba ne in gaya muku kuji. Ba wai wata 6 bane aka ƙara mana na wai adnin a'a. Wata 6 ɗin kun san lokacin baya sun yi rijaliyar cewa kayan lokacin nan na hita su yayi a samu a kashe shugaban kasa guda cikin waɗanga uku ɗin. To wata 6 ɗin su ma guba ne, waɗanga wata 6 ɗin su ma hakan ne. Sannan aka yi kayan wata 6 ɗin wani abu ya faru cikin waɗannan ƙasashe, ko a samu a kashe wani, in ba a samu kashe wani ba wanga hare-haren da kuke ganin ana ta kai mun ba wani abu bane, su ne waɗannan ƙasashe na sai da aka haɗa kai da su da wannan ƙasar Faransa suna kai muna wannan hare-haren saboda a samu a sa hargitsi tsakanin population da shugabanninsu. Kenan ana son a haɗa mu da shugabannin mu na IAS, dole a latinas mu tashi mu ma mu ce ba mu yarda da su ba. Dan haka ku san da cewa komi ka gani yana da dalili. Wannan yaƙe-yaƙe da kuke gani ƙasashe, me yasa yanzu yaƙe-yaƙe ya tsaya bakin ƙasar ga uku? Ai ba mu ɗaya bane cikin Afirka. Yanzu a halin da ake cikin yanzu waɗannan ƙasashen namu su kowa tashi hankali. Wannan shine ko sani in budu ƙasashen da muka kori Faransa ga babu inda sun ka tayi. Saura na Cote d'Ivoire, saura na Nigeria, saura na Benin, ko ina ba su je suna nan waɗannan ƙasashen. Duk waɗanda muka kora babu wanda ta suna nan waɗannan ƙasashen. To me yasa babu wuraren zuwa cikin Afirka kuma sai nan waɗannan ƙasashen namu da lauje cikin nadi? To wata 6 ɗin da sun ka bada shine wata 6 ɗin. Ana son duk yanda za a yi a samu wata matsala wadda za ta sa mu ya kwaye mu shugabannin nan baya wata ƙasa ta hitar ciki. Bakin abin da suke so kenan. To kuma bi izinin layi ba za a samu ba. Sannan magana ta biyu za ni kawo maku menene yasa ita ma France, dan kusan hada ho yanzu ne aka fara, kar ku yi tsammanin ta ƙare. Wallahi mu tsare mu hoke yanzu na an ka fara hada. Yanzu ne aka fara saboda ita Faransa yanzu in ba ku manta ba, Faransa sun je neman bashi bankin duniya, an ce masu bashi yayi masu yawa, ba za a ba su wani ba, kuma sannan ba su da wani cikakken garanti yanzu a can wanda za a ba su bashi saboda ba Iraniyan kin mu gare su. Jinnariya ta Niger, ta Mali, ta Burkina ba sa ga zuwa. Kenan babu wani babban garanti ga Faransa wanda za a ƙara mata bashi. Kun gani magana ta biyu kenan. Yanzu wani plan France ta dawo da shi yanzu. Plan kin suka dawo kuma sannan suka ɗauko wani plan wannan cewa za su zakkuwa Afirka kuma su ƙara su karya sefa. Yanzu mi araka nihi da a karya sefa? Yanzu sai an karya sefa yanzu alal misali idan aka karya sefa, idan tana bin ƙasar da take bi miliyan 200 za su zama miliyan 400. Kenan kaga ita can kuɗin da sun ƙaru. Abunda yanzu kuma wannan plan shi da ke gare su. Duka abubuwan da kuka ga Faransa na yi. Abokin ta Abubakar daga Egypt yayi wata magana, ya kamata mutum mai hankali yayi tunanin maganar nan menene an kawadi a cikin ta. Yace bisa biyu ne a cikin daji. Dabba kala biyu ne a cikin daji. Akwai mai cin nama, akwai mai cin cawa. Haka na muke da Faransawa. Su nama suke ci, mu kuma muke cin cawa, haka suka dauke mu. Ko ba gane ba? Yanzu ita bisa mai cin cawa daga iske ta zamna tare da bisa wadda daga cin nama suna tare. To wadda daga cin naman nan ta koshi ne. Amma idan bata koshi ba yanda za a yi su zamna wuri guda inuwa guda, ba shi yiwa. Ni kaina an nama na, kai kuma abu cawa kake ci, ni kuma kaina nake ci in rayu. Kuma gani da zamna da kai lahiya lau, in ba koshin ke ba za a yi haka nan. Dan haka ina son yan Niger, yan kasashen IAS mu sa hankali, mu gane abinda duniya take ciki. Wannan wadar kakkudan ma ni shugabannin gar suka tashi suka ce a dawa musu baya kamar dankan su suke yi. Shugabannin nan cikin su yanzu kowane ya azama shekara 50 zuwa 60 zuwa 40. To waɗanga na baya ku ne adda wannan hada. Dan haka ku hoke ku tsare. Kuma akwai abun da nake so in ƙara gargadi. Na zo ƙauye na gani mutanen ƙauye ba su da information birma. Mutanen ƙauye ba su da information. Mutanen ƙauye suna buƙatar sensibilisation. A warware mutanen ƙauye. 'Yan siyasa in kun kaje wajen campaign za ku yi Hausa, amma idan in kuka je
wurin waye mai talakawa kuma sai a ce a yi faransi ba su gane komi waɗanda ba su ji a yi har masu hausa da abin da za a yi musu dalla su gane wallahi mutanen kawai ba su da information dan akwai abubuwa da yawa za ku ji su a bidiyo na gaba da wanda zai nuna muku cewa mutanen kawai ba su da information muna nema kauye a yi musu sensibilisation a yi musu a kwata kar a je a kama kwala faransan nan a'a a yi musu hausa yadda kowa zai gane ya ko kuma sabarmaci yaran da dai muka san in ka je wannan wajen wannan yaren shine yaren rijaya a yi musu ci yanda za su fahimta komi da komi haka muke bukata ga shugabanni kada a yi irin 'yan siyasa ma zuwa su ta faransekin su da kaga dan siyasa yana hausa kauye to ya je kamfani ne don haka mu gano da wannan a aje wannan mu yi ƙauyukan musaffi kuma wanda ya ji wani motsi waɗanda ke iyaka da ƙasashe na makwabta wanda duk ya ji wani motsi da bai yarda shi ba kan mu dan mani irin harko ne a ce idan ka kawo labari ka faɗa ba iko in bai ba ka samu matsala ba haka bane yanzu dai yanzu iko suna buƙatar resanyi ma in ka ga abin da baka yarda shi ba ka je ka gaya masu wallahi ko bai zamo haka nan ba za wani abu zai same ka ba saboda ka san da cewa suna buƙatar resanyi ma in iya zamo haka nan din kai ka kyale saboda kar ka samu matsala kuma na ku gari ko kuma makwabtan ku za ku samu matsala wanda ba kai ɗaya ba to ina ka zo ka faɗa mu iko komi ba a yi in suka je suka ganin ma'ijiyar su idan haka ta faru kaga an yi nasara in ma ba hakan bane babu wani matsala mutane ina son kowa ya fahimta abin da muke ni wallahi wada yanzu ne aka fara dan wayannan kasashen da kuke gani wannan matsalar daga samun su ba su da homahita sai sun taushe mu na haka suke ne dan haka mu goya mu shugabannin mu baya ba wai za mu iya faɗa su bane abinda shugabannin na namu ga so su waiwayo baya su gade mu tare da su shine kawai mahita da ya zan muna bayan shugabannin mu ko da yaushe duk suka lalabo su gane mu baya gare su shine mahita ba ma iya mu yi hada ta karhi da su sun riga mu sun ce Allah dan mu sani amma abinda muke so mu ma mu nuna musu irin yadda duniya ka son ta gani mu yi haka nan ka hito mu nuna muna bayan shugabannin mu assalamu alaikum warahmatullahi